Yadda 'yan YouTube suka ɓata wa jaruma Fatima Nuhu suna a shafukan Facebook da WhatsApp. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna labaran Kannywood. Wannan shiri na zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Arewa 24 News, inda muke kawo muku dukkanin labaran da suke faruwa a masana'antar Kannywood, na irin labarai na sharri da labaran banza da kuma abubuwan da ake yi wa 'yan masana'antar Kannywood domin ɓata musu suna. Sai ku kasance da wannan tasha tamu, domin a yau mun zo ne domin mu feɗe muku biri har wutsiya akan wani guntun bidiyo da aka samu ko kuma wani hoto da aka samu aka yanki kan jarumar wato Fatima Nuhu aka dasa a jikin wata gangar jiki ta wata kafira, inda aka rika yadawa tare da dorawa a shafukan Facebook. Ana ikirarin cewa bidiyo ne na tsirecin wannan jaruma. Da farko dai, idan kun kasance masu bibiyar wannan tasha tamu mai suna Arewa 24 News, mun sha kawo muku labarai da kuma tantance muku hakikanin gaskiyar irin waɗannan mutane da suke fastin akan wannan jarumai na masana'antar Kannywood, inda suka rika musu herri. A baya idan ba ku manta ba, mun wanke muku jaruma Momi Gombe tare da jaruma Aisha na Jamu, wanda ɗaya ce daga cikin jaruman da suke fitowa a wannan masana'anta ta Kannywood. Jarumar da ta yi fina-finai irin Izzarsu da sauran fina-finai, ta kuma fito a waƙoƙi da yawa da ake yi a wannan masana'anta ta Kannywood, inda a watannin da suka wuce ne aka sami inda wasu 'yan iska suka yanko kanta tare da liƙawa a gangar jikin wata zindikiyar kafira, suka kuma yi kirarin cewa wannan bidiyo ne na tsirecin jarumar domin jawo hankulan mutanen banza su bibi irin waɗannan postin domin ganin bidiyon tsireci. A bayanin da muka muku a baya, mun muku bayani kan cewar dukkanin wanda ya yanko kan wata jaruma ya dora a gangar jikin, za ku ga cewa wannan bidiyon ko hoton ya yi dusu-dusu, wato ya yi duhu, alamar cewa ba a so a ga gangar jikin wannan jaruma. Wannan ya nuna cewa hakikanin gaskiya ba fa bidiyon ne a ciki ba, an yi hakan ne domin jan hankalin mutanen da suke neman hotuna ko kuma bidiyon banza. Saboda haka sai a kula, YouTube ba wuri ne na postin ɗin bidiyon batsa ko kuma hotunan banza ba, gu ne wanda ake ɗora bidiyo da waƙoƙi domin ci gaban duniya da kuma tallata kamfaninnika. Muna fatan dukkanin mai bibiyar shafin Facebook da WhatsApp har ma Twitter da mutum sai ya lura, domin irin waɗannan postin da ake yi ana yi ne domin jan hankalin irin waɗannan mutane, domin ka ɓata datar ka a banza, ka ɓata lokacinka a banza. Wani ma har yakan kai ga yadda cewar lalle wannan hoton jaruman ne, saboda mafi akasari yadda aka samu matsalar wasu daga cikin jaruman suka ɓata sunan masana'antar, inda hakan yake bin duk wasu jarumai da su ma suke rayuwa a cikin wannan masana'anta ta Kano. Dai masu kar magana sun yi gaskiya da suka ce ba a tare duka an zama ɗaya ba, saboda haka wasu ba 'yan iska ba ne, mutanen kirki ne, wannan 'yan iskan ne suke ɓata musu suna. Muna fatan idan wannan shine farkon shigowarka, da fatan za ka danna mana alamar subscribe. Bayan ka danna subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a rika sanar da kai da zarar mun zakulo wani labari da kuma wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Idan kuwa ka yi subscribe ka danna alamar ƙararrawa tun a baya, wato wannan ba shine farkon shigowar ka, to muna fatan za ka yi mana likin ɗin bidiyon, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kafto muku irin waɗannan labarai da ma wasu sabbin labaran da za mu so mu kawo muku a nan gaba.